mutuncin yan kauye. Wasu yau suka ce su kan ba sa san dan kauye, su ko yan kauye yau suka ce fa suna san dan kauye, domin kuwa gwamna Bayero shine gatan yan kauye. Haya ga dan Musa dan kauye mai yin wakar yan kauye na Bayero. Malam Muhammadu Ardokwala daga nan cikin garin Akko Local Government. Kannan kuma ni din nan ba ƙauye ne, saboda haka ina kiran 'yan ƙauye 'yan uwana mu dandazo mu fito mu zaɓi ba ƙauye to faɗan uwanmu a matsayin gwamnan jihar Gombe, wato Bayero na faɗa. Saboda shi ɗan ƙauye ne ɗan uwanmu, kuma mu mun sani baya kyamata mu mutanen ƙauye. Allah kuma ya ba mu sa'a, amin summa amin. Ni kan dai ga katin zaɓe na. Ni sunana Barnabas Bala Mai Langa, kuma ni ɗan ƙaramar hukumar Billiri ne, kuma ni ɗan ƙauye ne. A zaɓen bana ɗan ƙauye ɗan uwana zan zaɓa, wato Bayero na faɗa a matsayin gwamnan jihar Gombe. Tunda shi ya san mutuncin 'yan ƙauye irinmu, Allah ba mu sa'a ga katin zaɓe na. Duma Hajara nga katim du ya maltu de gamma da kabba mi zaɓa mi Bayero du ƙauye tim kaptim hadan wara tim kaptim idan nitin. Sunana Arama Muhammadu Dan Jabba daga nan Hashidu, wato karamar hukumar Dukku. Kuma ni mutumin ƙauye ne, saboda haka a zaben bana dan ƙauye dan uwana zan zaba a matsayin gwamna na jihar Gombe, saboda shi ma dan ƙauye. Allah ya ba mu sa'a. Sunana Isha Ibrahim Bulus daga nan garin Kaltungo, kuma ni dan ƙauye ne. Ina kiran 'yan ƙauye 'yan uwana da mafito ranar zaɓe gaba daya mu zaɓi ɗan ƙauye dan uwanmu a matsayin gwamnan jihar Gombe, wato Bayero na faɗa. Saboda shi ɗan ƙauye ne ɗan uwanmu, Gombe sai ɗan ƙauye. Ni kuma ga katin zaɓe na. Mai duka ya ba mu sa'a. Ni sunana Talatu Abdullahi daga Kwami. Ni yar ƙauye ce. Ina kira ga 'yan uwana 'yan ƙauye da mu zaɓi Usman Bayero na faɗa a matsayin gwamnan jihar Gombe. Saboda ɗan ƙauye ne ɗan uwanmu, mu ma kuma 'yan ƙauye ne. Ni sunana Sale Tela daga Kuna Kaji Local Government. Ni dan ƙauye ne, ina kira yan ƙauye yan wana mu zaɓi Bayero a matsayin gwamnan jihar Gombe, saboda dan ƙauye ne dan uwanmu. Kowa ya rike katinsa shine makaminsa. Sunana Musa Abu daga Kalanga Local Government. Daga Bo, Kalanga wa wata guri. Ga Kalanga Usman Bayero na fada ganin siyasa lafiya. Watan kasu kenan abin mu. Dan boyan Bakalairo. Sunana Baban Dabora na Allah daga nan karamar hukumar Shangwam Local Government. A matsayina na ɗan ƙauye, ina kiran mutanen ƙauye su daure su zaɓi ɗan ƙauye ɗan uwansu wanda zai ƙwato musu incin, wanda ya san darajar 'yan ƙauye, ya san mutuncin 'yan ƙauye, ya san kuma menene ƙauye. Jama'a daga ƙauye ake samun birni. Ku daure mu zaɓi ɗan ƙauye ɗan uwanmu a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wato Bayero na faɗa ya zama mana gwamnan Gombe domin sanin mutuncin 'yan ƙauye. Ga katin zaɓe. Salamu alaikum. Inda ya musu kajo Ali Sobajo diga na faɗa. Dan mi ƙauye jo. Dan bo hikka kuɗi wata zaɓe wallahi tallahi ƙauye jo bandira on shuɓai mi. Gannon bo mi ɗona da fu yimɓe ƙauye. Na yimɓe na faɗa kaɗai, yimɓe ko toye to ƙauyen gonɗa en pat meɗen worɓe amin e rewɓe amin gurteɗen ñande zaɓe ngam min cuɓa Bayero hanko en tewme meɗen o huɗata en o yi'ata ko ɗume e dow meɗen banda kayru. To ngam noon miɗon nodda ko moye gurteɗen cuɓen Bayero na faɗa ngam o waɗa gomna meɗen, mana gomna Gombe, tunda hanko o yi o ƙauyejo. Ngam min hanko cuɓaymi. Nda ɗon katel zaɓe am, miɗon nodda ko moye ma bo wurtina katel muɗum ñande zaɓe wara cuɓa Bayero waɗa gomna Gombe. To Allah jaɓi, Allah yarda, Gombe sai Bayero. Jama'a assalamu alaikum. Ni sunana Alhaji Umar Sambo dan Yawai. Kuma ni haifaffen Gombe Local Government. Amma fa iyayena yan kauye ne. Kun ga kenan ni dan kauye. Saboda haka ina kira ga al'ummar
Gombe local government gaba daya da ma na Gombe state gaba daya da mu zaɓi Usman Bayero na faɗa domin shi ya san mutuncin 'yan ƙauye haka shi ya san mutuncin 'yan birni. Kada mu yi ƙasa a gwiwa shekara ta 2019 mu zaɓi Usman Bayero na faɗa. Ko yanzu da na fito da iyalaina ƙauye zani in gaida iyaye da kakanni. Don haka ni ga katin zaɓe kuma Usman Bayero na faɗa shi zan zaɓa. Kuma ku zaɓe shi don ci gaban na ƙauye da na birni. Ko ya kika ci Hajiya? Haka ne Alhaji Bayero. Su ko 'yan ƙauye yau suka ce fa suna son ɗan ƙauye domin kuwa gwamna Bayero shine gatan 'yan ƙauye. Kaɗan Musa ɗan ƙauye mai yin waƙar 'yan ƙauye na Bayero mai ƙauye. Wa'ina jama'ar ƙauye.